ma da suka dawo su suka san yadda suke rayuwa. Malami a ƙasar nan shine alƙali, shine mai biyan kuɗin hayan mamunsa da aka kore shi. Idan matarka ta haihu baka da rago, malami za ka zo ka yi masa magana. Idan kana neman sulhu, malami za ka yi magana. In kana neman aiki, malami za ka nema magana. Malami shine mai nema ɗalibi aikin soja, immigration, custom, wayewa da sauransu. Ni da nake muku magana dan Allah nake yi, amma wallahi ban san adadin takardar yaran da suke neman soja a wajena a wayata ba, da masu neman immigration, da masu neman custom, da masu neman DSS, da masu neman kaza. Abu mamaki. Amma ban da ofis a Abuja, da ni da 'yan uwana masu karantarwa ba mu da shi. Wannan yake nuna cewa shi alhakar mutane da malamai tana da kyau, suna karkata su je su nemi